Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake saduwa cikin wannan shirin mutum namu mai albarka, ko in ce wannan karatun namu mai albarka. So guys, a gurguje akwai abin da na ga ya dace wanda na riga da na samu shi zai yi a Telegram group. So yanda nake ɗaukan trading da fiya baluga, so abu ne wanda most important bayan ka iya trading, yanda kake trading din ma ana so a gani. Kun fahimta yaya ake ɗaukan trading? Idan kuka kula akwai stop loss, na riga da na yi muku magana stop loss tun kwanakin baya idan ba za ku manta ba. So wannan karatun da za mu yi minti biyar ne in Allah da guda uku. Akwai fiya baluga, akwai order block, akwai kuma breaker block. So insha Allah duka za mu fuskanci, ba za su ke wuce minti biyar ba. So duka za mu fuskanci yadda za mu yi trading da su, tunda already bayan ka san fiya baluga misali, dole kafin bayan ka san fiya baluga kana buƙatar ka san kuma yaya za ka yi trading da shi. Yanzu misali, misali yanzu order block na riga da na gaya muku candlestick guda uku ne suke haɗuwa su ba da fiya baluga. So misali yanzu candlestick guda uku nan da za su haɗu su fara fiya baluga. So idan ka tashi akwai stop loss, akwai inda za ka saka stop loss ɗinka. To a ina ake saka stop loss? Shi stop loss ana sa shi ne a ƙarshen candlestick na uku bayan ka ɗauki entry ka. Kun fahimta? A nan za ka saka long position ɗinka idan buy ne. Idan ka saka misali ka sami entry a nan gurin, so stop loss ɗinka ana so ya kasance a ƙarƙashin candlestick na uku. Stop loss ɗinka, shi wannan stop loss ɗin in ka zo za ka ɗauki lambar ce. Na riga da na koya muku yadda ake amfani da meta. So za ka iya zuwa ka je ka sake kallon bidiyoyinmu na basic ka fahimta. So shi abin da ake faruwa nan gurin kun ga wata lamba na. So bayan ka shiga wannan NZD-CHF ne. Bayan ka shiga za ka zo ka ɗauki wannan lamba. Already dama shi gashi nan iya nuna maka lambar stop loss ɗinka. To kun gani, to gashi nan wannan jar da ka gani in ka saka, to ita ce stop loss. Za ka je tiriyan sai ka ɗauka wajen stop loss. Na nuna muku yadda nake sa stop loss, ake sa stop a meta. So ba za mu sake dawo da karatu baya ba gaskiya. Za ka iya zuwa ka je ka gani. So duk inda ka samu entry a fiya baluga, to a nan ake so ka saka shi. Wannan long position me yake nuna maka? Iya nuna maka ratio ne. Yanzu misali kana target ɗin, ka shiga kasuwa a nan kana target ɗin nan gurin misali. Ka ga nan gurin iya nuna maka ratio misali gashi nan opening P&L ɗin nan, position a menene suke ce masa, ga quality da waye risk reward ratio. To abin da nake so ka fahimta shine wannan risk reward ratio ɗin 3.48, wannan shine risk reward ratio. Me yake nufi? Shine wannan duk abin da kai riski, idan kai riskin $5 a stop loss ɗinka, har position yanda ake saka position da komai na nuna muku. So ba zan sake wani bayani ba gaskiya. Duk wanda yake da son ya fahimta ya je ya duba bidiyoyin baya na basic, so akwai su. So idan ka zo ka ɗauki wannan risk reward ratio ɗin, yana nufin idan kai riskin $3 a nan za ka samu dala nawa? Za ka samu dala 9 idan kasuwar ta je TP. Idan kuma kai riskin $2 za ka samu dala 6 idan kasuwar ka ta je TP. So wannan shine yadda ake amfani da risk reward ratio, ba wani abu bane. So mu shiga cikin chart gadan-gadan ku gani. Yanzu misali a last karatun mu dama mun yi magana akan market structure sheet ko an samu market structure sheet a nan. So wannan muna kiransa shi ma order block ya ma fiya baluga ne amma ba mu zo kansa ba. Kuma ga ma order block an shiga. To ina stop loss ɗinka ya kamata ya kama? Stop loss ɗinka ya kamata ya kama nan gurin ne, ƙarshen wannan candlestick shine wannan swing high na ƙarshe da aka yi forming. To a nan stop loss ɗinka zai kama. Duka aka zo ka saka long position ɗinka misali a nan gurin. Kun ga wannan candlestick guda uku ne suka yi fiya baluga a gurin nan ko? Candlestick guda uku ne, so ƙarshen candlestick na farkon kun gani. So kun ga wannan kasuwar ma 1:5 ta tafi tun a nan gurin an samu yes. So wannan shine yadda za ka ke entry a kowane fiya baluga.
nan gurin kun ga ai ga candle ɗaya ko biyu uku. So idan kana son ka yi entry a nan a fiya baluga ɗin nan gurin wannan idan ka zo kai bakin wannan, so nan gurin shi ne zai zama stop loss ɗinka, ba sai ka jira wannan order block ɗin ba, wannan nan zai zama stop loss ɗinka. So bari mu sake duba wani entry a nan. So kun ga nan gurin ma misali idan za mu yi entry a fiya baluga, mun yi entry misali a fiya baluga a nan gurin, sai mu zo mu saka long position ɗin mu a tare wanda za a tafi da mu. So misali ga ƙarshen fiya baluga ɗinka wannan candle sun yi uku, idan ka saka shi, so kun gani duk da dai wannan kasuwar kun ga da ta tafi, bari mu ga nawa 1:1 nawa ta baka. Kun ga 1:3 tuntuni ko a nan ka yi trade ɗinka 1:4 ma ta bayar, ta zo ta wannan. So kaga wannan stop iya nuna ba za a taɓa cin stop loss ɗinka ba. Kun gani kasuwar ta zo ta shiga amma ba ta wuce wannan fiya baluga ɗin ba. To kai kuma wannan lamba in ka ɗauka za ka je meta bayan ka yi placing order, za ka je ka saka ta a ciki. Wannan shine yadda nake trading da fiya baluga a nan wurin. Kuma gashi nan misali idan muka zo muka duba da kun ga nan fiya baluga me aka samu ko, so sell kenan, a sell scenario idan ka zo ka ɗauka stop loss ɗinka iya ina, stop loss ɗinka iya nan gurin. kun gani kasuwar ba ta zo ta shiga cikin wannan stop loss ɗin naka ba, ta baka entry ɗinka mai kyau. Kun gani 1:2 kusan kasuwar 1:4 ta tafi in muka, kun gani 1:2 kusan 33.9 1:4 ba kaɗan. So wannan haka shine yadda ake ɗaukar trading da fiya baluga. Sai za mu yi da order block, za ku gani za mu yi da breaker, shi kenan kuma a sauran ba za mu yi da su ba. Iya waɗannan dai zai ishe ku gane. So muna kira da Allah a yi mana subscribe, a yi like, a yi share saboda sauran mutane su ma su ƙaru. Abu da ake yin sa duka don a ƙaru, don a wuce gudun su. Allah ya ba mu sa'a.